Boka, kawai ba kai kadai na garga a yi a wannan wajen ba. Ina wanda kuke tare da shi? Ni kaɗai ne a wuya a nan wurin ba tare da kowa ba. Kuma ina tuba mana abin da zai faru a nan gaba yau. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masoyanmu maza da mata. Da farko dai sunana Ahmad wanda kuka fi sani da M Square. Boka a cikin shirin fim ɗin dare goma kuma daraktan fim ɗin dare goma. Masoya ba abin da za mu ce muku sai dai mu ce muku mun gode sosai da irin nuna soyayya da kuka mana. Muna ƙara godiya a gare ku, muna kuma ƙara ba ku haƙuri, ku ƙara haƙuri, ku yi haƙuri akan haƙurin da kuke. Mun san kuna haƙuri kuma mun ji ƙorafe-ƙorafenku kuma mun samu saƙonninku da dama a sakamakon rashin fito muku da fim ɗin dare goma da ba mu yi ba, wanda muka so mu sake shi tun azumi na kwana 15. To komai kun san sai Allah Ubangiji ya yi. Yanzu ma haka kaɗan daga cikin ayyukan kenan muke ƙarisawa don yanzu ƙarshe ne, yana dab da ya fito insha Allah. Kwanan nan zai fito muku, ba zan iya ce muku ga rana ba ko ga lokaci ba, amma idan lokacin yayi to insha Allah za mu fito mu gaya muku cewa ranar kaza za mu saki fim ɗinmu wato dare goma, za mu dinga sake shi a YouTube. Idan lokacin yayi za mu nuna muku kuma za mu gaya muku ga inda za ku samu wa'annan fina-fina. Kuma alhamdulillah idan kuka kalli wannan shirin fim wato dare goma, in Allah yarda za ku ji daɗi, za ku nishaɗanta, kuma zai ya fim ne wanda yake da faɗakarwa. Bayan shi akwai sauran fina-finanmu waɗanda suke nan a ƙasa wanda mun gama su, amma ba za mu fara sake muku shi yanzu ba, sai mun fara sake dare goma. Amma watakila a cikin shirin fim ɗin dare goma za ku dinga ganin tallan su ɗaya bayan ɗaya, jifa-jifa. Idan ka shiga YouTube ka yi sacin ɗin G Record TV sai ka danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa ta sanarwa, za ku samu sabbin shirye-shiryenmu daga zaran mun riga da mun sake muku. Kuma Gombawa albishirinku, wannan fim na garinku ne kuma na cikin jihar ku ne, sannan kuma muna ƙara godiya a gare ku, mun gode sosai. Kada ku manta da sunan YouTube din G Record TV, sannan kuma akwai irin waƙoƙi da muke yi na barkwanci da sauransu. Yanzu akwai waƙoƙinmu da muka sake irin su Tanko na Zuru da su Zuƙi ta Walle, duk akwai su suna nan wayanda za ku kalle su, za ku yi dariya kuma za ku nishaɗanta. Naku Ahmad M Square, daraktan dare goma, godiya nake yi. Na gode.